Gaida amarya Aisha amaryan annabi sayyada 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 Alhayyu Allah almumitu Allah muhaiminu sayyada masanin filina Boye saman hannu sayyada ya bamba kuranshiya amaryan dan adnanu sayyada bintu abubakar sayyada aisha a gidan ku yau zan kwana gaida amarya aisha amaryan annabi sayyada rabbi salli ala annabi nura angona amarya sayyada wa ali muhammadu kulluhum khayrul bariya sayyada sahabu muhammadu masu kishin khayrul anbiya sayyada sayya sharifi sani wa shaykhani wa shaksuna gaida amarya aisha amaryan annabi sayyada salamu alayki aisha gani da baituka sayyada amaryan annabi baitukan ki nazo yau zan daka sayyada mami da tabarya nura amanna ne mai daka sayyada na mai ina nan rana rabikin ki ummul mu'minina gaida amarya aisha amaryan annabi sayyada kan bude jakana zan yi jinjina ga ummi sayyada uwar alkhairai fatima fawqal muqami sayyada alaiha salam wa salamu ma assalami sayyada amaryam baba zan ya baki mani izini fatima na gaida amarya aisha amaryan annabi sayyada ummu abdallah kyakkyawa ga ki jammace sayyada ga ki malama ta saka ce gundar kan mace sayyada uwa kike sayyada ga dukkan maza har mamace sayyada mu zo mu karba rabbin addini na Aisha na gaida amarya Aisha amaryan annabi sayyada wakar ta biki ce idan ka ji sai ka nema sayyada uwa gun Fatima Aisha maman mama sayyada wata Allah ke so annabi na son mama sayyada ko ba komai kin aure Muhammadu mai ciki da amana gaida amarya Aisha amaryan annabi sayyada kudan daga hannu tabi amma a hankali sayyada na fa masoyan aisha amaryan munzali sayyada ai mata guda mula har dan kwali sayyada kun gaga wata ni dole in juya in dago hannuna gaida amarya aisha amaryan annabi sayyada ki bari rufa nan ku saurari magana ta sayyada tuna fa zaude shi da baban binta sayyada yacewa ma'aiki Aisha dan gaishe ta sayyada magana ya kashe ta tace tana amsawa momina gaida amarya Aisha amaryan annabi sayyada ita wannan amarya annabi na kaunarta sayyada amma ta kage aya ya sauka a kanta sayyada kuma an wanke ta daga zargin duk mai cuta sayyada amma duk yale su gidan da kike suno bai gidan be kwana gaida amarya Aisha amaryan annabi sayyada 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 gaida amarya mata mu gaida amarya manya mu gaida amarya yara mu gaida amarya ga tanan kan hanya ga sunan kan hanya ana zuwa da amarya ga sunan kan hanya ana zuwa da amarya aisha ce amarya madina yau ga amarya ga mawakin amarya amanna na amarya ga mawakin amarya amanna na amarya ga faja'a amarya aisha jan amarya ga faja'a amarya
Aisha jan amarya kun taba jin ja a amarya a a ai ba jan amarya kai to akwai jan amarya nace akwai jan amarya Aisha ce amarya Aisha ce amarya Aisha jan amarya annabin gaskiya shi yake rata jan amarya jinjinawa amarya jinjinawa amarya mutafawa amarya tafawa amarya ina masoyan amarya mijinta khayrul bariya ina masoyan amarya mijinta khayrul bariya you are welcome amarya amarya you are welcome amarya Aisha amarya ina masoyan amarya ina masoyan amarya ina masoyan amarya Babanta Abubakar Saddiqu kira shi Atiku Sayyada Mahaifiyarta Ummu Ruman matan Atiku Sayyada Bakuraishi ya ce kuma an gwanta masa duku Sayyada Amakin daga tuta aurenki da Annabi yau fa ya maka rana Aida Amarya Aisha Amaryan Annabi Sayyada An haifi Amarya bayan Annabta a Makka Sayyada Shekaru hudu wajen mamanta ta sauka sayyada amma ta aure shekarun ta shida ce bucib haka sayyada Madina ta tare bayan ta kai shekaru tara Aisha na gaida amarya Aisha amaryan annabi sayyada sadakin Aisha kuji darhami 400 sayyada mata guda da murna kafin mu hadu sayyada Madina tuga amarya Aisha ce kuma ta hadu sayyada dona murna da sahabbai kai har ni ma amanna gaida amarya Aisha amaryan annabi sayyada sadakin Aisha kuji darhami 400 sayyada mai mata guda da murna kafin mu hadu sayyada Madina tuga amarya Aisha ce kuma ta hadu dona murna da sahabbai kai har ni ma amanna gaida amarya Aisha amaryan annabi sayyada annabi mai gidanta sannan malamin ta sayyada sannan qur'ani da hadisai na ajakanta sayyada hadis dubu daya aka karba dai a wajenta sayyada har da 200 da goma dole a gaida ke Aisha na gaida amarya Aisha amaryan annabi sayyada ta zauna da annabi salla tare da annabi sayyada ya taya ta abinci sun yi wanka tare da annabi sayyada yana wasa da ta har suna tsere da annabi sayyada ta dauko masa kum ta gyara mai gashin kai momina gaida amarya Aisha amaryan annabi sayyada ya kan goya ta a baya har da saman wuya sayyada san su a koya agunsa ta samu tarbiya sayyada cikin dakinta manzo ke kwance tunjiya sayyada in ka je maziyara a Madina ka je dakin Aisha na gaida amarya Aisha amaryan annabi sayyada ina san Aisha ba zan bar bejanta ba sayyada sahabban annabi ba zan bar yaban ku ba sayyada ahadin manzan Allah ba zan bar jazabar ku ba sayyada Allah yayi masu sheda mu yi fatan mu ma yayi mana dangina gaida amarya Aisha amaryan annabi sayyada Allah ya ji kanki Aisha amaryan annabi sayyada ya mata salla Abu Huraira sahabin annabi sayyada an kai ta baki'a makabartan sahabban annabi sayyada rabbi ya farha wa rahamha ummul mu'minin Aisha na gaida amarya Aisha amaryan annabi sayyada nan zani takaita baitin ya wanke humaira sayyada humaira ta nura yau bikinki muke munawwara sayyada ki karbi yaban nan alfarmar yarake zahara sayyada wacce na kankamewa in duza a kita ba ni canjin raina gaida amarya Aisha amaryan annabi sayyada
sayyada kunji sunan wakan sunansa amaryan annabi sayyada wanda ya shirya wakan amaryan annabi sayyada duga aboki amanna mawakin annabi sayyada kafa hadiya mama zanje sai na dawo wata rana gaida amarya aisha amaryan annabi sayyada sayyada sayyada.